أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أموالا اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الله يقام يوم ران اللحدي وترمضان على قناة ومشاة تقص إجران ميقدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم نالي شكرا دهو لدري قدو داربعين دهدو يالا شي دوتن إبرا نالقانا ترى شكرا عيفن النبي إيسى عليه الصلاة والسلام نالي شكرا دهو دو دا إشرين دا أكو منا تاري دا أهوي نما سوى البركة نسوة السبا زامتاشكن آية إشرين دا شدة إن دانك يتوى قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. إذا كفي مسوم كراتو إن جمنا أدوا أقوي دموع ديك يا رصدك سبز غشيني بابن سر عبد المطلب كنا أن ذكر فنا رب الله الله جل الله يرشي الله يسا يا بودا أبدا الله كيو بايش نبكره أجمع النواتا الله موجيكا الله قصاشيما يناجدي مكما يأيدك كنمو الله كجك الله خيرانسو ما فتيمكا واكما الله كتيمكا مسو جمنا أدوا ونباو الله ديك يأتي أي أدوا يا بوجة ورنسابو أيكي كمنا ربو الله الله يتيمكا مي الله يتيمكا مي واتكما تشي إتما وتميجيني الله موجيكا تو الله قبات ميجيني فري الله موجيكا الله كيمنا حقنا kana number da anka aje hawa yau 0553910628 kuma Allah ya so ya yadda saboda da irin haka zamu aje tafsirin Allah ya so ya yadda saboda saboda da muna da kwana 25 da ya kamata kwana 20 ne dai mu aje karatun saboda akwai tahajjudi sana akwai aiki da yawa dai ina kan mu to amma ga kuma hakkin kuma jama'a kuma saboda shi muka baka mu hankuri baka dan ba ai ya kamata malami da ya kamata ko almajiri ya kamata ka shiga itikafi ne kawai masallaci ga kuma mu yi itikafi kuma iya sharadin da yake ake itikafi shine ana juma'a na kuma ba juma'a dana juma'a ne sai mu shiga itikafi kawai wambu da juma'an ne ina zugi Allah ya samu dace Allah ya samu dace to shin idan Allah ya kai mu sabon sadi azumi da kwana 25 in Allah ya yarda zamu aje wannan tafsiri mana ranar Lahadi irin haka zamu yi addu'a musallami juna kuma mu yi addu'a ko Allah ya kai mu sabon shekara wasa wasa Ramadan kaman wasa wasa Rafa'i duk wanda Ramadan ya kai wallahi kaman wasa wasa za duba wata an soma jiya gobe gata gashi nan an soma yanzu ba yau kamu ke ne yan rage nan to Allah ya samu kare duniya lafiya na'am kala ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم صدق الله العظيم الأمة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم جاء الله يجي ومقدمه عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يجي وأرنا لا تسألون أما أجرمنا ولا نسأل أما تعملون
fache da su ya kai annabi Muhammad ba za a tambaye ku game da laifinmu ba ranar tashin alkiyama haka nan mu kuma ba za a tambaye mu game da naku laifi ba saboda shi kowa ya kama nashi lakum dinukum wa liya din saboda shi kiyama Allah taziru waziratu wizra ukhra wani rai mai laifi bai dokan nauyin wata rai mai laifi kowa Allah na kama shi ne da laifin shi an ka duba ayoyin da ke cikin surat al-ankabut Allah ya ce wa adam wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin وقارون وفرعون وعامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون القرآن يأتي وعادا يأتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتنا دمتا ننك لبار آداوة وسمودا فتنا دمتا ننك لبار سموداوة وينك آداوة دا سموداوة وقد تبين لكم من مساكنهم ابنا تفيا اي gidajen su kun ga gidajen su yanda yake ya zama ai me yasa Allah ya halakar da su zayyana lahum ash-shaytanu a'malahu shaytan ne ya kawata musu aikin su suna ganin aikin su aikin kirki ne fasaddahum 'anil sabil shay shaytan ya toshe su ga barin hanyar Allah wa kanu mustabsirin ba wawaye bane fa masu hankali ne amma sun kiya وقارون وفرعون وهامان كتنا da mutanenka labarin karuna wanda yake shine bilonia lokacin annabi Musa wa fir'auna katuna da mutanenka labarin fir'auna wanda yake yayi dawon shi ma Allah ne je imamu al-qurtubi a cikin tafsirin shi yace wa fir'auna wani rana ya tubi kanshi yana cikin hammam ina cikin bandaki zai yi wanka lokacin da yake ya sa sabulu fuskan shi yana gogawa kafin ya bude fuskan shi ga mutun sai kan shi sai zai sheka da gudu ce ce mai a kaka gudu ni ma ina cikin bayinka yake kana cikin me ina cikin bayinka kai ne wa ina san ka yake ni ne shaitan kai ne shaitan shine kace kana cikin bayinka yake eh ai duk wanda ke shekanta kai na bayana amma ni ban taba cewa ni Allah ba amma kai ka ce kai Allah ne dole ya kamata in zama cikin me cikin bayinka ai kai Allah ne ko ba ka dan bane ko kowa ya ga kowa ya ga gaskiya ko ya ga mutuwa shan ya gudu to san shi Allah yake wai an ga duka wa haman da hamana wanda yake saboda shine vice president na me na fir'auna ولقد جاءهم موسى بالبينات ان موسى يازو مستو حجوجي فيني فاستكبروا في الارض شي سن كاي جيرمان كاي ادورن كاسا الله يتي وما كانوا سابقين بس ايه سن في كارسن مو بفا فكلن اخذنا بذنبي دا اداوان دا سموداوان دا فرعون دا هامانا دا وانيني فكلن اخذنا بذنبي كوانا كاما شي دليفين شي با دليفين وان با فمنهم من ارسلنا عليه حاسبا akwai wanda yake mun ka sauko musu da duwa su daga sama an ka halakar da su ba mutanen annabi Lut kenan ba wa minhum man akhadathu as-sayya akwai wanda yake sawa an kai musu irin su adawa da samudawa wa minhum man me man khasafna bil aw akwai wanda yake mun ka bar kasa ta haji su irin su me kenan karuna ko wayan ga duka baki daya Allah ya kare yace kuma kana Allahu liyazdimum saboda wa minhum man agrakna akwai wanda yake ma ruwa ma ya durmi yadda su mun ka durmi yadda su a cikin ruwa
Allah ce wama kana Allahu liyazlimahum wallahi bi kama ce ga Allah a ce ya zalunce su ba to shi Allah ba azzalimi bane walakin kanu anfusahum yazlimun su sun ka zalunci kawunan su wanga ayoyin ga da hadisai yana kara tabbatar mana cewa idan kiyama in ya kai wanda yake ya shiga aljanna to ya cancanci shiga aljanna wanda yake kuma ya shiga wuta kuma ya cancanci ya shiga wuta innama hiya a'malukum uqsiha lakum thumma uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa duk wanda yake ya ga alkhairi gode wa Allah shine wanda yake ya shuka abin shi ya ga alkhairi wanda yake kuma ya ga kishiyan alkhairi shine sharri kada ya zargi kowa kada ya ce shaytan ne shaytan ya ce fala talumuni walumu anfusakum to shi ga ayan ga yana kara farkar da mu shine Allah ke ce muna kullu tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malun kace da su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za a tambaye ku labarin laifukan mu ba ranan tashin alkiyama haka nan mu ma ba za a tambaye mu labarin laifin ku ba kowa za a tambaye shi abin da yake ya aikata ne saboda shine idan wani yana tambayanka to da manzo Allah ya rasu wa ya kamata ya zama khalifa kun ga magana ne yanzu haka tilka ummatu laha wa lakum wa la tusaluna amma kanu ya'malu ba tambayan ku abin da yake sun aikata sahabbai abin da yake sun aikata ya wuce Allah Allah fi asabi kusa hankali dai da sahabbai na kusa hankali da sahabbai na sayyidina Ali ne wanda yake ya cancanci wane ne yake ya cancanci an riga an yi riga me ya wuce kai ka tambaye kanka me kai kake aikatawa yanzu don kai ma kai abin da yake ka aikata shi za a tambaye ka ranar tashin alkiyama to shine Allah yake kul ka ce da su ya kai annabi Muhammadu yajma'u bainana rabbuna ubangijinmu ya hada tsakaninmu ranar tashin alkiyama ranar tashin alkiyama Allah ya tara kowa wa idha ar-rusulu ukkitat li ayi yawmin ujjilat li yawmin fasl wa ma adraka wailu yawma idhin lil mukazzibin an tara manzannai gaba daya an jinkirta lokacin da yake za a tara su ne shine ranar tashin alkiyama wani annabi wani yazo ya wuce annabi wani yazo ya wuce duka Allah ya jinkirta saboda ya tara su duka baki daya ranan tashin alkiyama ba don so kai ba li yawmil fasl saboda rana ne da yake za a raba tsakanin gaskiya da ƙarya rana ne da fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wannan rana kenan to shi wannan rana wailun yawma idhin lil mukazzibin rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fi wannan rana babu shakka a cikin zuwan shi ya zo yau ko gobe shine Allah ya ce kul yajma'u bainana rabbuna kace da so ya kai annabi Muhammad ubangijinmu ya tara tsakaninmu summa yaftau bainana bil haqq sa'annan Allah ya yi hukunci tsakaninmu da gaskiya alqur'ani ai shi zai muna hukunci ran tashi alkiyama wa bil haqqi anzalnahu da gaskiya mun ka saukar da shi kuma da gaskiya shi ma ya sauko to shi alqur'ani kenan shi zai muna hukunci ranar tashin alkiyama to shi Allah shine wanda yake zai yi hukunci shine Allah ke cewa wa huwal fatta Allah shine alqadi alhakim Allah shine alqali wanda yake mai hukunci alalim wanda yake ya san duk abin da yake mun aikata a cikin duniya kai wani lokaci ka aikata abin da yake ba wanda yake ya sani in ba wanda yake ya halice ka ba kana nuna muna kai mutumin kirki ne amma ashe wurin Allah kai mutumin banza ne Allah ka ya kabo ya mai ne to shi ranan tashi alkiyama yawma tubula sarairu rana ne na tonan asiri abin da yake ka aikata a boye ranan nan za ka gane shi yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin
مهدرة وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا شان الله جميع ويحذركم الله نفسه توشي الله رانان دي كذا هكذا دو أبين دي جكا أي كتا ونا بي ما كارينا شي أما غاشنا نقبان الله رانان تاشن على القيامة ونا رانا ينا نن ينا زوا يو كوبو بي توشي دني دا كي شي مساء عنكالي ني كا يكبو يمي كا يكبو يدن وانك كي ما تنك دوك يشكين داكي ما كا يكبو يمتا أما الله دي باك يكبو يمي واسروا قولكم أو يجهروا بي إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق هو اللطيف الخبير سو شي الله هو الفتاح الله شيني ونديكي الكالي ونديكي ذي يكونشي العليم ونديكي ياسن دكن أبين ديكي منا عيكتاوا سو شي يا ساكا مدرران تاشي على كيامة جزاء وفاقا ساكا مكو ديكي يا داشي دا ايكين كوروا sannan bayan haka sai Allah ya ce wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kul ka ce da su aruni alladhina alaqtum bi kununa min wa'inda yake kun gama su da Allah nan kununa min su ranan tashin alkiyama shuraka'a mansubun alal hal wanda yake halin kasancewan su sun ka zamo abokannin tarayyan Allah nan in kiyama in ya kai Allah ya ce to kununa min su ana agna shuraka'i ane shirk man amila li amalan ashraka fihi mai ghairi taraktuhu wa shirka ni Allah ni ne wanda yake bi kamata a tara ne da kawai ba duk wanda yake yayi aiki ya ce tsakanin shi da Allah ne amma ashe akwai wani na a ciki tsoron tashin alkiyama na bar shi da wannan abin ala lillahi dinul khalis addinin da yake an kai ba kowa a ciki ba riya a ciki shine addinin da Allah ke so abin da yake ka bayar tsakaninka da Allah shine abin da Allah ke so amma abin da yake kai a cikin sallah ne cikin bautan Allah ne ko me kai in dai akwai wani Allah ciki ranan tashi alkiyama ba za ka samu yanda ke so ba na ba ku labarin yake sayyidina Ali ya kai mutuka wanda yake ana buga misali wurin yi tsakanin shi da Allah an je wurin yakin ta da addinin Allah a cikin yakokin da yake yaje an ce ya samu arni ya kada arnin kasa ya doki kansa kalin shi soran dai ya kashe arnin dai sai ya bar arnin sai yana ganin kaman ya iya musulunta ya iya musulunta sai ya ja takobin shi kawai da zai tashi shi arnin ya tufa mai miyo idon shi da ya tufa mai miyo sai ya komo kuma zai sauke shi sai kuma ya bar shi ce ya koma bayan an kare yaki shi yasa bai suka ce sayyidina Ali kai abin ban mamaki lokaci kaza mun ga za ka kashe shi ka bar shi ka kuma saki mun za ka kashe shi kuma ka bar shi yace gaskiya ne na farkon nan zan kashe shi she na tuna ya iya musulunta she na bai tsakani na da Allah amma da zan tashi she tufa min miyau she na kamar in na koma in na kashe shi ba na kashe shi tsakani na da Allah bane na kashe shi ne saboda miyon da yake ya tufa min nan mu ba mu yin abin da yake ba Allah ciki sabon annabi Muhammad kenan do abin da yake ba Allah ciki ba ka ganin su abin da yake akwai Allah ciki shine abin da yake kana ganin su ba na ba ku labari ba bayan mutuwar mai gidan mu annabi Muhammad sayyidina Abubakar na cikin khalifanci ce yunwa Allah ya kawo jarabta ga yunwa ana wahala sayyidina Abubakar ya taka ya shiga wurin sayyidina Usman sayyidina Usman in ba Allah ba yanzu aka ce dai kai don Allah ya maka arziki sayyidina Usman ya ce Abubakar gaskiya Allah ya mi amma yanzu aka ba komai hannuna duk abin da nake da shi na aika ka san Yaman aje a sau kaya to shi ayi hankuri har kayan ya zo lokacin da kaya ya zo yan kasuwa sun biyo sayyidina Usman ya sayar musu wannan kaya sun ka nuna irin riban da yake za su dora mai a kai shi yake musu yana son riban da yake ya fi wannan shi yana son wanda yake in zai sayar maka abu sidi goma ka ba shi riban sidi goma ko abin da yake ya fi sidi goma shi suka ce mu ne yan kasuwa ba wanda yake a cikin madinan ga duk wani gwani na kasuwanci yana bayan mu
to shi ba wanda yake zai iya baka abin da kana bukata ne sai shi akwai wanda yake zai bashi wa yace wai Allah ya iya bashi saboda shi ku kufta ɗan kasuwa kowa ya tashi mun sun ga kowa arzikin da yake an kawo duka baki da yana abinci shi ya kirawo sayyidina Abubakar yace sayyidina Abubakar an kayan yazo sayyidina Abubakar yace to madallah ka tausaya muna yace wa irin tausayi kuma yace muna son mu doke ne mu ba talakawa an biya ka kujin ka amma an kara maka wani abu shi fushi dariya yace ni na ba Allah ne ni Allah na ba duk arzikin da yake an kawo ya doki ya ba Allah abincin duka ya doki ya ba Allah bai fi kwana uku ba Abdullahi ibn Abbas yake ina kwance cikin dare shi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan farin doki yana gudu na cewa ya rasulullah ana mushtaqun ila ru'yatik ya kai Annabi Muhammad muna Allah Allah a ce mun ganka muna begen ganin ka muzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a muna sauri ne yace ya rasul ina zuwa yace mu taron annabawa gaba daya an ba mu invitation ne na auren sayyidina Usman kafin yazo saboda abin da yake ya aikata dan ya so ne wa Allah ya yi amma kai wan sun yi ba kai gaba in zaka bayar shi ka ji wanda yake ya wala tayammamu al-khabisa minhu tunfiquna wala sun bi akhizihi illa an tukmidu fi saboda shi ko me za a yi ayi sakani da Allah to shi aruni alladhina al'aqtum bihi kununa min wa'inda yake kun gama su da Allah nan shuraka har sun ka zamo abokannin tarayyan Allah Allah da kashi ce kalla a ba su iyawa bal rabu da wannan magana ma huwa Allah shine Allah al-aziz wanda yake gagararren sarki al-hakim mai hikima wanda yake na ajiye kwarya ma'ajinta saboda shi Allah bai da abokin tarayya abin da yasa Allah bai da abokin tarayya samsam na farko dalilin aql akwai abin da muke cewa dalilul tamanu shine bai yiwa ina sarauta a ce ni ne sarkin gwanjawa na Kumasi a ce kuma Malam Rashad shine kuma sarkin gwanjawa na Kumashi lokaci daya yayi me zai faru law kana fihi ma alihatun illa Allah kaji Allah aji ko sautul anbiya ko law kana fihi ma alihatu inda akwai sakanin sama da kasa inda akwai wani Allah banda Allah ya gamu da Allah la fasadata dasarin sama da kasa ya lallace baiwa me yasa saboda wanga yau yace ba yau ladi ba to shi Allah ne wai yau ladi shi ma Allah ga yace yau litiri jama'a na fahimta abin da yake so daban abin da kai ma kake so muna ce mai dalilul tamanu a cikin tauhidi bai yiwuwa har abada saboda shi bai yiwuwa a ce Allah na nan sa'annan wani kuma yana nan tare da Allah har abada duk lokacin da yake an samu hakan ga to rayuwa ba zai taba yiwuwa ba har abada ai saboda shi ne jama'a kuma in gafara alf marra to shi nake kamar mu Afirka wa hafta mu gana ai gana muka sani muna da ban tausayi wallahi muna da ban tausayi rukuni dai fa na musulunci rukuni dai na musulunci amma muna da ban tausayi azumin da muke yin ga muna da mugun ban tausayi a ce abu guda fawo akwai shugabanni guda biyu wayan gaske yau ayazi wayan gaske akra ayazi jama'a kuna lura eh ka malum ranan kiyama ka gane su huta ya baka mamaki Allah kuwa ka gane su ya baka mamaki a ce wuce wuce ana cewa waqifuhum innahum mas'ulun kuma kuna wucewa so suna ana tare su ya me ke faruwa ne ka sangana me ke faruwa daga shekara ka zuwa shekara kaza me ke faruwa ne ana fahimta ko kun Allah ya kawo yin su sun gyara kuma su kuma lokacin su Allah ya taimaka musu wayanda basu gyaran ba suke nan suke shirye gita won yace kaza won yace kaza won yace kaza rana gari guda wani na azumin Ramadan wani na cin abinci hankali bai doka fawo jama'a hankali bai doka kai akwai malami ya zana littafi bustanul fuqara wa nuzhatul qurra yana kawo kissa na batun sha na Ramadan she kawo kissan wani bayahudi bayahudi ne ya fito da ranar saka she ga yaron shi arnewo yana cin abinci sai yace me kai kake yi yace ana cin abinci ma yace ah ba ku san watan gaba cin abinci ba yace ah kamar yayi ba cin abinci yace ba ga bakwaftan mu masu bin addinin Muhammadu
basu ci abinci da rana ba, ya za ka ci abinci suna gani? Daga yau in ga kara cin abinci irin hakan ka, na nuna maka nan nan ni na haife ka. Me bustan fukara ya ce, saboda wanga magana bawan Allah ga bai mutu ba, shaida Allah ya sa ya kare musulunci sa nan ya mutu, ya kare musulunci da safe da dare ya mutu. To niyan kirki, niyan kirki amma duwa ku karanta fiki fawo Ahmad ibn Hanbal imam ba shine imam Ahlus Sunnah wal Jamaa ba? Imam Ahlus Sunnah wal Jamaa ya ce wai an rikici in yayi rikici wurin ganin wata ba ga gaskiyar shi ba, ka tashi ma da azumi, saboda kada ya zama a shi ranar azumi ne kai kai me ke wani shi zaki maka ci abinci, mai ke aka ga ci abinci me kina ke wai abin da suke yin nan ba da ni suke ba, da jahilai ake ai ka san gari duka jahilai sun fi yawa, awamun nan sun fi yawa. An ga wannan maganan shi duka ba da almajiri yake ba, wallahi kada iya kada zamne gida, wallahi mutun na magana kai ina duniya labar bai zo ba, wai ya kamata wa'in su ma su zo za su yi wazi ma a ce a karbi kudin su kai a ce ku je an muku wazin. Wallahi mutun na karanta aya gaskiya ne, hadisi gaskiya ne, amma fahimtar shi ba gaskiya ba. Wallahi Sheikh Kumasi, wallahi Sheikh Kumasi. Amma man zaka arafa, wanda yake ya dandana abin da nake faɗi ga ya gane gaskiyar da nake faɗi. Wallahi so shi mun so shi ni da an riga an ce yau za duba wata, ina cikin razana ne da tashin hankali. Wallahi so shin ka kira ni an ga wata Saudiya yake in an ga wata ya azumi, amma ni na son ganin gana amma ya azumi, saboda ban iya kuma in ce ka ci abinci kuma ina kuma cikin me, ina kuma cikin tashin hankali. Wayanda yake mun yadda da sun ko suna gaba kuma an ga kira su kuma an ga wata a ya zuwa an yi ma can an ga wata zuwa an yi ma shekaran da aka ga na ta ya kira na ta wuya an ga wata ya ga ce min wai labari bai zo, amma an ce wani wuri yayi clear, nace to fim ya an ce wuri yayi clear an ga kar kar an ga wata je ce ta jama'a, nace ta jama'a ku fara tarawih ku ba ka kai ba, nace jama'a ku fara tarawih masallaci, mu jama'a ne mutane na kiran mu, mutane na zuwa wurin mu, to she ku kuma kuna gaba mun sa ku gaba ku ba mu labarin nan, she kada san yanda kowa zai ringa ji cikin radio nan aka nima zan yayi bai, to shi jama'a ina son ku ringa gane falsafa na, in aka tambaye ka ra'ayin malam Zulkifli ko Zulkifli, Zulkifli ya fi son a ce ana aiki da ganin gana, na fi son wannan, amma batun ganin ganan nan har yanzu hankali na bibi ba jama'an nan yana fahimta na din, kada faike ni wannan fawo kada, domin akwai wanda cikin masallaci da gaga wani shekara wani yazo ya ce wai wallahi mutum ba shi aka sa ganewa ba shi nan ba shi nan, shi na ce mai kaman murji'a murji'a sun ce kaman in kiyama in ya kai wanda Allah ya ga dama sai ya sha shi wuta, wanda Allah ya ga dama ya sa shi aljanna. Sannan akwai akidan da yake suna gani in dai kai musulmi ne aljanna za ka shiga, ko me kana so kai sata kai darga. Akwai akidan da yake suna gani kuma kaman mutum zai sauran su suna ganin kaman in dai kai musulmi ne da kai karya wuta za ka shiga, su ake da gaskiya su dinga ba wanda ke da gaskiya, wanda yake yake kai musulmi ne kai abin da dama ya da gaskiya kai bai da gaskiya, wanda ya ce kuma kai musulmi ne in kai laifi kan kai in ka shiga wuta baka fita ina da gaskiya, ke suwa suka zo sakiya sai ka ce min ahlus sunna wal jamaa, kuna fahimta jama'a ahlus sunna wa kadhalika ja'alnakum ummatan, to ni haka nake tafiya, amma ni sunna nan nan ne shine ba kaman na kuma su ba jama'a, na fahimta ko irin na su Buhari irin su na Muslim irin nasu Abu Dawuda irin nasu Nisa'i irin nasu Imam Ibn Majah irin nasu Imam Malik irin nasu Imam Abu Hanifa, ni irin sunan da nake yi kenan, saboda su ne wa'anda yake sun karbo abin danyen shi wurin sabon Annabi Muhammad, amma mu na mun fati fatin gade no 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 jama'a na fahimta, so shi wallahi jama'a muna cikin damuwa sosai, muna cikin damuwa an kale biye doka abin da yake muna yin ga adadin wa'anda yake za su yi sallah fa, wallahi irin su na kuma ne kuma suka yi azumi kuma gari guda ba taba yin wannan ba, garin da yake sun samu da fiki ba taba yin wannan ba, ke mu kowa kuma na ganin kama ina kan gaskiya, to yau shi
متى تبلغ البناء كمالها هذا يبني وهذا يهدم يوشي جيني ذيك عندك سوانينا جنا وانينا روسوا يا كاي كاي كده فما كنا جنا وا لاندا سو سو الله سام وكاري دنيا لافيا سو شي كل اروني الذين الحقتم به شوكا كلا بل هو الله العزيز الحكيم الله شي ني بوايه الحكيم تو شي ني دا كاي اذا اكو ابين دي كان غا كي با مو دا شي تو توايا ني amma Allah in kace yana da wannan abin nan to ka zage shi so shine akwai wani rana lokacin khalifancin sayyidina Umar yana tafiya sai ga mu da Huzaifa Huzaifatu al-Yamani Huzaifa kuma sahabbai na ganin girman shi saboda shine sahibul sir na annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she sayyidina Umar yace mai ya Huzaifa kaifa asbahta ya Huzaifa kwal lafiya ya anka wai gari she yace mai يا أمير المؤمنين أصبحت أحب الفتنة وأكره الحق وأصدق بما لم أرى ولي في الأرض ما ليس لله في السماء وأصلي بلا وضوء ناس فتنة ناكين غسكيا نا غسكتا أبند إدو نابي غنيبا سأنا كما نادا abinda Allah bai da shi sannan kuma ina sallah kuma ba da alwala ba shi sayyidina Umar ya wuce kawai da ya wuce shiga gida ana nan shi sayyidina Ali ya shiga wurin sayyidina Umar da ya shiga wurin sayyidina Umar shi yake sayyidina Umar naga wasu ga kaman kai fushi yace gaskiya nayi fushi da me ke faruwa ne yace Huzaifa ya bar nayi fushi menene shi yace mai ka ji Huzaifa ga abin da ya fali min ga abin da ya fali min ga abin da ya fali ka mutun na mura kaman mahaukaci sai sai na Ali yace mai ai ka san Huzaifa akwai hikima yace ina hikima cikin manganun shinga ba wani hikima cikin manganun shinga ke yace ka kwata da hankalin ka shugaban mu'minai akwai hikima yace na farko yace maka uhibbul fitna ina son fitna saboda ina son kudi ina son yara innama amwalukum wa auladukum ko baka bane eh wane bai son kudi ane bai son yara eh na biyu wai na cin gaskiya yace wallahi shine bai son mutuwa mutuwa kuma ai gaskiya ne ko eh kul innal maut alladhi tafiruna minhu duk da ke ya biyo ai na ma takunu ko law kuntum ne fasaran da ke bani shawa na fasara nan gan gaba dai ba duba ina fata wanda yake zai gari tafsirin ga wannan na ina fasara kowa dan wuce muna cikin gabarin eh kana fasara sai kaman kana fasaran alqur'ani amma a sa Allah ciki walau kuntum fi burujin mushayyada ba tafsirin da yake ya burge ne kai tafsirin imam malik malam wana ce wai duk inda kake mutuwa ya rike ka ko da kana cikin bene ne gidan bisa mutuwa ya rike ka imam malik da yake wurin shi ce abin da ake nufi ko da kai ne hasken duniya in ba ka nan duniya ya rushe to ko da kai ne wannan ka mutu yace saboda hasken duniya shine annabi Muhammad ina shige ko shi ko da kai ne wannan hasken kai ma ka tafi ko dai ka sauraro ka tafi to shi ina kin gaskiyan nan shine ban san mu wa usaddiqu ma lam ara na gaskata abin da ban gani yace aljanna gaskiya ne wuta kuma gaskiya ne na gane su amma na yadda shi eh wal jannatu haqqu wan naru eh haqqu aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wali fil awdi ma laysa lillahi fis sama ina da abinda Allah bai da shi ina da da Allah na da ni Allah bai da وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولم يكن له شريك ولم يكن له ولي اها وكبره تكبيرا الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله بيد الله ان كشي الله دا سنة كافر اما ني ان كشي بند دا كا زاجي دون كاغا وانا عيبي نا نكي فجيوا كو واكنا من رايوا ايه يكي سعد نن كما ان صلى بند بعد الوالله
yace yana nufi yana yawa yin manzon Allah salati ba don dawa inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima ce sayyidina Umar yace wa sayyidina Ali wallahi ban kauna a ce na rayu garin da yake irin ku ba ku na zalika fadlullahi ai sayyidina Ali ilmi garin shi da tunani to haka rayuwar yake Allah sa mu kare duniya lafiya na'am qala ta'ala وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا نعم ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أرسلناك بمؤيكوك با يا كي النبي محمد ذي نونا منا وظيفة من وظائف رسول الملك الديان ذي نونا منا أيكي أشكين أيكين النبي مو النبي محمد الله يجي وما أرسلناك كمان يجي وما محمد إلا رسول نمكو يجي محمد رسول الله أو يجي وما محمد ما محمد باكوا بني إلا رسول شهد منزوني قد خلت من قبله الرسل من زني سنزو سموتي قبانيش حقا شيما ياغو يوتي أفا إن مات أو قتل إن قلبتم دون أنشي أمكشي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أتن غزوة الأود شكو شي باكو مسلم شنكم ومن ينقلب على عاقبيه دون ديك يا قوم أتن كافرتي بيجوتي كوا با بيجوتي الله با kan ga cuci saboda shi nan wama arsalnaka bamu aiko ka ba illa kafatan lin ai arsalnaka kafatan lin nas mu aiko ka zuwa ga mutane baki daya kulliya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilayku jami'a wanga shike nuna cewa annabinmu annabi muhammadu allah ya aiko shi zuwa ga duniya baki daya حديث إمام البخاري ومسلم حديث جابر بن عبد الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي أوتيت خمسا لم يوتهن أحد من الأنبياء قبلي أنباني أبا باب دابير وانديك بابا وانا النبي با قبانينا نصرت بالرعب مسيرة شهر أنت مقام دجيف سورو أشكن زكاة مكية kafin in zo in yake su da wata daya so shi da kafin manzon Allah ya zo ya yake su sun fara tunani kenan me zai faru me zai faru sa'annan waju'ilat li al-awdi'a masjidan qatahura sa'annan ko ina mun iya mu yi sallah ko ina in gina da sarki an yayi me an yayi sallah illa al-maqbara shi dai kabari wal mazbala da juji bola wurin ne ba sallah ana fanga sannan dan majizara mayanka inda ake yanke yanke ba inna ba nake inda kake ba bo inda kake ba wuri bo ka zo kake nake ba sallah mayanka ka zo ka sa ni magana oh hillat li al ganaim sannan an halatta min cin ganimar yaki duk wani annabi kafina kafin zuwa na ni annabi muhammadu ba ba shi damin ya ci ganima ba in ya je yaki kawai shi ke dubiya kan tun kawai in Allah ya karbe shi wuta ya fito sama shi zo ya haje amma mu al'umma manzo Allah Allah ya ba mu ana fahimta ko sa'annan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa utitu shafa'a an bani kuma me an bani ceto sa'annan wa kullu nabiyyin yub'athu fi qawmi khassa kowane annabi Allah na aiko shi zuwa ga mutane shi ne kawai in ji annabi Muhammad kuma cikin sahihi me Buhari da Muslim وبعث إلى الناس كافة أما ني الله يا يقول زوا في الدنيا باقي دين شيء أتمنيك بابا ما زوا الله ونادين يسابته أما النبي ما ونادين تساب تمدي كي تودا مدي كي شودا قام زوا الله جم كشنا في دون قام كنا مسكين سيد بخاري دا مسلم ني ما ناي ترشي كم كاي ترشي تمني ني سورام إيه تسوي شيء وين قام بابا نشيد ما أقول ويا نشيد ما wa khutima bi al anbiya sa'annan ne cika maki me annabawa to shi wa'en ga aba ba kyauta ne Allah ya bani to shi nan ga wa ma arsalnaka illa kafatan linnas
bamu aiko ka ba shede zuwa ga mutane baki daya bashiran kana mai bada bishara wa nadhira kuma kana gargadar da mutane wanda yake ya saba wa Allah ya shiga wuta ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wabashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina shatame wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi muhammadu inna arsalnaka shahidan mu aiko ka don ka zamo shaida ne ga al'ummanka wa nadhira ka zamo mai gargadi wada'iyan ila Allah bi izni sannan ka ringa kira zuwa ga Allah amma da iznin Allah wasirajan munira sannan ka zama fitila wanda yake kana haskakawa wabashshiril mu'minin sannan ka ba mu'minai bishara bi anna lahum min Allah fadlan kabira cewa suna da wani kyauta mai girma a wurin Allah wala tuti'il kafirin wal munafiqin karbu da kafirai da munafikai wada azahum cutanka da yake suna yi duka rabu da su sun zage ka amma da shanin su wa tawakkal mana malami mana zagen ka shi da ka ba kanka hakuri ka dogara ga Allah abin ta kai ci shashasha zai ringa zagen ka bai san ciwon kai shi wai mana zagen ka da yake shi bai san luhumul ulama summun ba bai san naman malami poison ba ana fahimta ko eh kai dai in zagiye maka kai dai ka ce na bar su da Allah kawai kai dai kaka ce ai musu kaza kai dai na bar su da Allah kawai in zagi maka yawa kai dai na bar su da Allah kawai eh ka bar kowa da Allah in dai kana kan gaskiyar ka ka bar kowa da Allah ka sa wa Allah ido in ajilan aw ajilan yau ko gobe eh la ansuranna al mazlum walau bada hin walau kana kafiran fa inna kufrahu ala nafsi duk wanda yake an cuce shi na taimaka mai ko da bayan shekara dari ne ko da kafiri ne kafircin shi na kan shi zalincin kuma Allah ya kama ka so shi Allah ke ce muna a cikin surata Ali Imran la tubla wanna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma wanna min alladhina utul kitab min qablikum wa min alladhina ashraku shi ce me azan tasira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi ka ji man gano dewa amma in tasbiru kun kun yi hankuri wa tattaqu wa sa Allah gaba fa inna zalika min azmi al-umur hankuri da sa Allah gaban nan halayya ne na manyan annabawa ulul azmi na waso hankuri san kai kai man kai hankuri zaka cimma burinka walakinna aksara an-nasi la ya'lamun amma mafi yawanci ba san wane ne Allah ba na'am qala ta'ala wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqin na'am قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون أنا مغنى بطن الله يا شيء كذا الله يا أيكم منزون الله صلى الله عليه وسلم سوكما سنا جويا جمنزون الله حسكا سنا شيء و يوشيني تاشن الكيامة ويقولون متى هذا الوعد yaushe ne wanga alkawalin zai tabbata in kuntum sadiqin in gaskiya kuke yi akwai tashin alkiyama Allah ya ce a cikin suratul yasin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuzuhum fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un ba komai suke jira ba shi dai sawa mana shine sawan da yake zai zo ya karbi ransu na farko so shi tambaya yau shi za a yi tashin alkiyama ba komai bane aikin arna ne tashin alkiyama yana nan ayan da ke can a cikin suratul mulk wa yaquluna mata hadzal wa'di in kuntum sadiqin qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirun mubin haka Allah ya faɗi lokacin tashin alkiyama yana wurin Allah ni nawa ne kawai in gargadar da ku in ce muku Allah ya ce in ce muku Allah ya ce ku yi in ce muku Allah ya ce ku bari amma batun tashin alkiyama ku bar damu na da labarin tashin alkiyama wannan tashin alkiyama ban sani ba amma dai yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursa
fima anta. Suna tambayanka labarin tashin alkiyama yaushe ne, Allah ya ce fima anta, don me yasa suke tambayanka abin da yake anta min zikraha, kan gama kana cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda kai babu kuma wani annabi, inda kai ne karshen annabawa, ashe tashin alkiyama ya mai kenan, ashe tashin alkiyama ya kusa kenan. So shi manzo Allah ga amsa, kul ka ce da su lakum mi'adu, kuna da lokaci da yake an ajiye, yaumin, na wani rana ne, la tastakhiruna anhu sa'a, ba za ku yi jinkiri ga barin wannan rana na minti ɗaya ba, wala tastaqdimu, kuma ba za ku gabaci wannan lokacin nan da minti ɗaya ba. Bi ma'ana lokacin ya zo, in lokacin in ya kai, ba a rage muku minti ɗaya, ba a ƙara muku kuma minti ɗaya. Ka san kalman sa'a ina zuwa, in ma ya zama lokaci, ko kuwa in ma ya zama minti ɗaya, ko kuwa ya zama lokacin tashin alkiyama. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labisu kadhalika kanu. Wanda muke ce mai jinasu tam a cikin ilmu al-balaga, wa yawma taqumu as-sa'a, ranan tashin alkiyama, yuqsimu al-mujrimuna, kafirai za su yi rantsuwa, ma labisu gaira sa, ba zauna duniya minti ɗaya ba. Ko kaga duka sa'a sa'a ne ko, amma ma'anar su menene? Kaga kowane sa'a kace mai sa'a, kai barna jama'a. To shi yanda Qur'ani yake kenan, to shi Allah ya ce wannan lokaci in ya zo, inna ajalallahi idha ja'a, in lokaci in ya kai, ba a kara maka, ba a rage maka. Mai gidanmu Annabi Muhammadu, lokacin da yake yana maka kafin ya bar maka ya je Madina, mai majma'u zawa'id wa manba'u al-fawa'id, Imam al-Haythami ya kawo wannan hadisi, yace mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da suba in yayi sallah, in ya kare, yana juyowa ya ga saban shi, sai akwai gurgaye guda biyu ana kawo su masallaci, lokacin ba keke balle a dora su, namiji ne ana goya shi ne a kawo shi masallaci, matan shi kuma gurguwa ne ita ma ana kawo ta masallaci. Da manzo Allah ya kare sallah ya jiyo wurin mazan, she bai ga baban nan ba, sai ce ya ban ga baba wani ba, me yasa bai zo ba? To shi ku duba min wurin mata, tun mata ba su ta ba, saboda kun san ga ka'ida, manzo Allah in ya kare sallah, in ya jiyo, in bai tashi ba wanda zai fita. To shi manzo Allah na siya ka minti biyar, minti shida zuwa minti goma, saboda mata duka su yi me, ashe mata na zuwa masallaci kuma su zuwa, zamanin wa kuma? Mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So shi manzo Allah ya ce in tai sallah ba laifi, in tai sallah gida ba laifi, amma shi ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku ana ku yangin Allah dakin Allah. Matan ka take za ki yi masallaci, ke mata ka sai kin zo a ban yadda kai bida wa kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin fi nar ya baka babai. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shebar an ka duba wurin matan nan, mun nan kuma ba gane ta ba, da ba gane ta ba, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ki wai san gidan su, a wani ya san ya to kai da wani da wani da wani, ku je ku gani me ke faruwa. Da an ka je sauran sahabbai na cikin masallaci ana zaune ana jiran natijan abin da yake zai zo, shi an ka zo an ka ba manzo Allah labari, ai iya man nan da baban nan suna da yaro ɗaya ne, cin suna hannun Allah, sa'annan hannun yaron nan, amma jiya cikin dare Allah ya doke ran wannan yaro. Manzo Allah zai magana ga hawaye na fitowa fuskar mai gida na Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace law yubqa ahadun li ahadin la ubqiya ibnu muqadaini lahuma, inda Allah na barin wani saboda wani, da ya bar diyan gurgaye bin ga saboda gurgaye bin ga, amma walan yu'akhir Allah nafsan idza jaa al waqt, wallahu khabirun. Lokaci ya kai ya kai kenan, ba a kara maka minti daya, ba a rage maka minti daya. Annabi Musa ma da yake ya ji tsoron mutuwa, abin da yake ya faru kan ya tabbata cikin sahih Buhari da Muslim, wanda yake babu shakka hadisi Abu Hurairah, babu shakka a ciki, wanda yake an ce ya mare
malaika mutuwa haka hadisin yazo sai dai muna da tawilat ne wa hakan ka samu ai an jiya maka fasara kuma ya kama maka hankalinka ana fahimta to saboda shi da aka ce mai to karayon da yake so a nemi shano kawai ka doke hannunka saur da karkarin sa in ji bawushi shine samarin shano ka doke hannunka ka taba jikin shi duka baki daya kowani gashi daya an baka shekara dari Musa an baka shekara dari shi ce Allah tun an ban shekara dari ka shefa yace in ya kare shin ka biran ka kike to inda kan ne a karbiran ya lokaci ya kai ba kara maka ba rage maka to shi duk abin da yake kana yi ne saboda wangar rana ranan da yake ka kwanta ba a iya baka iya ka sa kanka riga wanda yake yana karanta adabul arabi ai ya san wannan imurkai sai imurkai masu asrar masu san imurkai suna da da suna da wani asiyan da yake suna yi na kulli na soyayya da sun imurkai ka tabbaya ba ka labari saboda shi rayuwar shi gaba da batun mata ne amma da kashi ya zo ya ce kai wa ma khiftu tabrih al ayati kama ara tadiqu zara'i an aquma fa albasa ولو انها نفس تموت جميعها ولكنها نفس تساقط انفسها yace ban taba jin tsoron rayuwa ba in ya kai in hankali na in yazo akwai ran da yake zan kwanta ban in yanta shi sa ba kai na riga in na tuna shi rayuwa ya fitare na ba kai ya ka sa ba kanka riga yace in da ma an ka mutu ya kare kenan amma an ka mutu kuma an ta da kai walau anna idha mitna turitna كان الموت راحة كل حي ولكننا اذا متنا بئسنا ونسال بعده عن كل شيء عند شيء منك موت يا شيكينا وان كونديشن دا كي شيكين دا با غار متوا با ايه متن دا يارا 12 ان يا واي غريبه دا وان سين دي كي با كون دان سو دا با غار يا متوا با اما والله ان كاي كا موت بالله تي كا غاري ابا كا باكي تي كا سابي دكي وري با تراي ورمو an ka try in kace da wanda yake ya masu a cikin kafirci ko ko cikin duniya sai yace wai bari ya kashe kanshi yana mutuwa na ana kai shi Allah ya ce badarani abdi ibn usi to ba wana shi da kashe kawo kanshi ban kira shi ba kaji min rashin kunya ka zo da kanka to ina goda maka badarani abdi ibn usi ba wana yayi min kankanto ya kawo kanshi ko shi alumma annabi muhammad musa hankali saboda mu kare duniyan ga lafiya na'am qala ta'ala qala alladhina kafaru lan yu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi na'am walau tara الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول نعم يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين مالار سيانا نغان سبودا مبارا آيو ينغان الله يكيمو كبير مشيه مشيه مفسره jama'a kamar da yake mun ba ku labari idan Allah ya kai mu sabon sati irin wangan lokaci za mu aje tafsirin wanga shekara 2023 kenan ko no Allahu akbar Allah muroke ka Allah ka nuna mana ran za mu aje tafsirin ku lafiya amin ka sa ku muna cikin wanda yake za mu ga sallah lafiya sannan ka sa ku muna cikin wanda yake za mu ga sabon shekara kuma lafiya muna kuma cikin lafiya da kwanciyar hankali kowa in kai sallah ka ringa addu'a inda domin ba mutuwa bai da Allah kiyaye amma ka ringa roƙon Allah inda shekara ya kewayo kana nan Allah sa kana da lafiya kawai abin da zaka ringa fari wa Allah kai inda shekara ya kewayo kana nan to Allah sa kana da lafiya ana bautan Allah tare da kai ana tafsirin alqur'ani kuma tare da kai dan kuma da ya faru ne kuma to shikenan sai ka je can ka jira mu kafin dan mu mu tashi zuwa ba na'am jama'a ta inda ji wanda ke tambaya iya tambaya na'am assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mashi nan kace ana ji kamar mu yi tambaya za ku ga ana bada yan don Allah ko ne da kai ya kalli yan
نعم ولك يا تمبيا يا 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 تمبيا نعم وعليكم السلام kuna so kubare saura saura kuma kwari kamar da ka furo kitin na kuma sana eh kuma wata eh na mafita mara eh mafita shine kama gaskiya mana ai ba wani mafita shine kama gaskiya mun fari ba dai ba biyo ba nace kaman eh hilal committee in suna son gaskiya da adalci wanda yake ba sunan cikin hilal committee tunda an tabbata malumma ne a sake kiran su koda an taba kiran su basu amsa ba koda fan taba shiga sun kafta a kira su a sake zama tare da su idan an ka zamna tare da su wasa kwakwalwa ne da ilimi da karatu idan ka wasa kwakwalwa da karatu mun san inda zamu kama amma in dai ba haka zamu yi ba haka zamu ringa tafiya mun kuma bamu yadda mu kwana da a ce ana bi mu bashi azumi ko kai da kun da bashi azumi ba ka yadda ana fahimta ko abinda za a yi kawai kenan ana fahimta wanga shine amma batun cewa an ga wata yau gobe ayi sallah wannan shi ko wani abu daban ne ana fahimta ko batun mu muna batun shanin ganin watan mu ne in an ga wata mu mu yi sallah amma wanda kuma zai ce shi shi gobe ayi sallah shi ko wani abu daban ne masale ne wanda yake ni bai in zamna in yanke wannan shawara she inna zamna da wa'anda yake suna da wannan rai me yasa ake yin kaza amma ba magana kamar yadda kowa ke fitowa cikin gari ba ana fahimta ko amma ba haka nan ba ai asali mazhabin malikiya idan an ce an ga wata yau she ba ku go ba ku yi sallah ba ba ku gode wa Allah ba ana fahimta ko eh eh in ka duba ayoyin da eh ayoyin batun azumi eh shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ومن شهد منكم الشهر فليصوم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هدكم ولعلكم آينا معنى ولتكملوا العدة اذا عدد ان يا شكا شيكينا ولتكبروا الله ان عدد يا رجا يا شكا كبر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولعلكم تشكرون أنا الله سنكون أبودي بي سوشي إنك شيء يو أنقوتا سوشي برم برقوبي مذهب مالكي أبودي والله تو أما إذن أقوى عندي جافتي أبرقوبي سوى دوان ضرورة وانا أبدا بني ko wannan maslaha wannan me to shi ne baka tambaya nan maslaha don ba nan ciki balle in san ga abin da yasa na'am kamar ka wannan magana eh ai zana da banka shi baka shi biyu bane eh kashi nawa ne kashi uku ne kashi uku ne eh fadi min to ngula maka kashi biyu ne abin da sana ce kashi uku eh nake ka fadi min shin ngula maka kashi biyu ne fadi min kai dai akwai wasu su nasu da yana ajin aiwa ai wannan su ana batun musulmai na gwarai ne ai mana ba na son rai ba bautan Allah son rai ba da shi muke ba to na hukuncin kan wanda shi kuma yace kaman shi bai ganin ba mai zuwa duban watan bane eh. Amma dun da aka gani shi ya doka baka yi ba shi baka malam abdul baka tare da ni kenan shi kaida na shanin wata rai ne guda biyu masu karfi ɗan duniya ko ina an kaga wata a ce an yi azumi da yake nan na biyu in an ga wata garinku kuke ku yi me rayu nawa kenan rayu biyun ga garinku kuna da dama ku ce ɗan duniya duka suka ga wata mu yi me
amma ba wayansu jama'a suke an duniya da ba su ga wata shin gari guda su sun yi azumi ba wayan gaske a she gari sun ga wata ba wannan ba musulunci bane yanzu ka fahimce ni to shikenan Allah ya sa an gane assalamu alaikum shine abinda muke bukatar Allah ya taimaka wata kira an ya gyara muyi magana da malumman mu ne na da sunna ka dande amma dai to ka san abin Assalamu alaikum. Eh ka san sunna amsa masu manyan kuma gashi na ga chairman Salis Khalifa ba mota na ba kawo balle a san girma. Assalamu alaikum. Na'am. Mallan tambaya ne guda biyu kamar haka. Na'am. Eh mutun ne yayi arwalla yana karatun Alkur'ani. To cikin karatun she yayi iska amma she ci gaba da karatu. She kai wurin sujjada shin ya yayi sujjada? Kam wurin karanta Alkur'ani idan mutum na sujjada ana yin shi ne da alwala na'am masha Allah ana fahimta ko to shi karanta Alkur'ani wa Allah makruh ne tambaya na biyu to shi ba a faduwa ayi sujjada shi da alwala to tambaya na biyu game da zakan kono shin shi sakan nan wannan abin ga wai yana madadin na mutum biyu shin mutum da ya yi doki wannan ibada faman ta tawwa khairan fawwa khairul la ma ka ce konko biyar ranka bar konko shida gudan da ya karo nan za ka kara maka ladan shi dai masha Allah an gane ku na'am naji ya mutane biyu kowa ke tambaya in aka da aka kare azumi shikenan fa wai sai dai asabar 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 da akwai karatu wani ba mu ganin shi koshe shekara ho wani ma yanzu aka ga ya tashi ga koshe kiyama za mu haju don dai kafin shekara wacce ya tafi mu ba muna nan we dey now assalamu alaikum wa alaikum assalam jangur kan batun sujudan da kace ana yi ba yi ba da alwallawa kaman malluma kuma gana bayani kuma go sujudu shukr sujudu shukr shi wani wani abu daban ne na'am na'am da an ba mutun labari no inda yake no shi fadi yayi sujuda sawau yana da alwallah bai da alwallah ya fadi yayi sujuda amma abin da yake yafi yana tashi ne ya alwallah sannan ya fadi yayi sujuda ko ko yayi alwallah yayi raka'a guda biyu ni na sisi ta ayi raka'a guda biyu kafin je ne ko ta shike da magana kare na assalamu alaikum wa alaikum assalam mallan ciwon ga white white yana kara azumi ko bai kara ban san me white ballan sai yana kara azumi ko bai kara azumi ta ciwon mata ta ciwon ya ciwon zai kara azumi what ana ban da wani kara azumi ina kara me ina yazo da mutum kaman in ciwo ya kama ka kana ganin shi kaman mani ya kama shi yana ganin shi kaman mani kaman a ciwo ne ai ba kai kace ciwo ba ai ciwo hukuncin shi daban in mani ne ko na hukuncin shi daban in ciwo ne wani abu daban ne kawai shi in ciwo ne abin da yake ya fito ana mai hukuncin ruwan kurji kazir ne kazanta ne ana fahimta ko aiwa Allah ya ba mu lafiya na'am a ina jinka haƙuri cikin hadisi yazo alhajju arafa yana magana cikin cikan hajjin ne ko dai yana nufin cewa ba alhajju arafa yani mutum ya samu hajjin shi ya cika shine in yazo arafa saboda duk abin da yake ana cikin aikin hajji in baka ya kai ba kai ya kabiya amma arafa baka ya kabiya in ya wuce ya wuce kenan to shin baka samu kai arafa ba to ba hajjin ka ce sabon shekara ka kai ba ruwa ba za ki koma ba shikenan mu zamu ce maka alaji amma wurin Allah kai ba alaji ko mai na'am ina ji tambaya na karshe assalamu alaikum wa alaikum assalam mallan nace a kara bayani kan batu zakkan konon nan yanzu shinkafan nan ba duka ne 5 kilos ne abin gannan ba wani 4.5 ne so shi 4.5 nan bai cika abin ganga konko goma daidai konko bai kai konko goma kenan bai kai konko goma wani kuma 8 yake yi to shikenan fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun to shi ku tambaya a sani ana fahimta ko saboda sayi guda shine kan shinkoko guda ake bayarwa kan shinkoko guda nan ira ba konko biyar bane mawo konko biyar da wani abu ne to shi ni ina ce mai konko shi ne amma aka samu goman nan shi mu ce ya sai ya musayin me ya sai ya mutan musayin biyu kawai saboda a rangwanta da me da mutane to shi in abin ya kai an rage haka nan shi kuma shi a kara wani abu kenan akai shi ya zama ya cika ana fahimta ko to shi in ka samu wannan nan shi kara wani 23 kai akai
ana fahimta ko sheye cika daidai wadaida kaga naka ya samu shi maya dan abin ganga to shi jama'a yanda yake kenan wanga zakatul fitrin ka sunna ne mai karfi saboda shi ya kamata ka fite shi laifin ka da yake kai a cikin azumi kai wani magana wato kike da balle mu masu yawan maganan ga wato kike da maka ce mai wani dan wanka shege ba kuma kake mai shege ba wanga lokacin rage maka ladanka kaninka ko diyanka balle yayi mu mata da giya shegiya ta mun ce wata ke shegiya cikin Ramadan duka ya rage miki ladanki to wayanga zakatul fitr ga da shi ne Allah zai kankare muku sa'annan kuma yaro da yake an ka aife shi gabanin ayi sallah kaman ranan da yake za a duba wata an ka aife shi kafin alfijir ya mai yahudo shi ma yayi mai shi ma an fute mai ana fahimta ko amma wanda yake an aife shi safiyan sallah shi ba za a fute mai ba domin ka ya fito bayan da yake abin ya wajabta jama'an nan yana fahimta ko eh sa'annan yaron da yake cikin ciki ba a fute mai shi dai mazhabin imam eh mazhabin imam ahmad ibn hanbal huwa rayun da'if yaron da yake cikin ciki ya leko sannan shi a fute mai yana can da sauraron Allah ya samu dace na wanda yazo eh wanda bai zo mai kai wanda me wanda yazo eh sallah eh wanda bai zo ba sallah eh sai ka bai kaman wanda yake kaman cikin yana cikin ciki saboda godewa Allah shikenan dai saboda godewa Allah na shikenan saboda godewa Allah shikenan amma yaro karamin shekara dai shekara biyu kowa ana fite mai indai mutum na cikin duniya ana fite mai ana fahimta ko eh sa'annan idan mutum in ya mutu kafin a ce an ga wata ba a fite mai aka ce an ga wata sa'annan ya mutu ai me an fite mai anan ga ruwa da irin wayan ga ba fawo muna ta zuwa kasuwa mu sai mu je mun ba sai da menene mato da ba sai da menene mu sai ta kalma mu menene mu fita bai wannan ga kuma insha Allah rabbana atina fid dunya na Dawa wata bo Wai ba an ce abincin nan ana iya a bayar in bai kai ba shi a kara mai kuɗi don mutum ka ba da kuɗi gaba da ya fa wannan babu komai ai mazhabin Abu Hanifa kenan ugunugum an su'al fi dhalika al-yawm ku hana su roko a wannan rana saboda shi in ka ba shi kudi kuma masale ne fawo masale ne kaga masla yana sakewa da sakewan zamani amma addini bai me bai sakewa amma masla na me yana sakewa zamanin mu ko iyayen mu jiya da shekaran jiya mutane mu na tudu kaga kai mutum fatakari ka gama da shi amma yau wallahi kaga kai fatakari bai shi ka gama da me kuna fahimta jama'a eh saboda shi zamani ke sakewa mutum na zanne kawai yana tunani yaron shi bai sai mai takalmin sallah ba shi ka kawo mai masara safiyan sallah shi naka iyaye amma da safiyan sallah nan da ya ganka kawai shi aka kawo ga 2 million an bashi shi ga naka yayi wani kuma ya sabin da ke damuna wallahi addu'an kama da bani jama'a na fahimta na ko eh da zai shi ku rabu da wai musallaf menene akwai malum masu imamul gumari sun buga littafi an yi da mutane bayani abin da ya kamata a yi kana magana wanda bai sa abin da yake ciki ba shi wani sofin littafi da kana damu da shi rabbana atina fid dunya wata boyan Allah ta ce ai mata addu'a bukatun ta tsakanin da Allah Allah ka biya mata Allah ka biya mata mu duka Allah ka biya bukatun mu yanda Allah yake gaba mutu wanda masallaci Allah ka saurara ko mu ga mu da mai gidan mu Annabi Muhammadu Allah Allah mu ka sa kowane lokaci muna ganin juna muna farin ciki Allah abinda zai samu da yamu ya zama wahala ana fama dare da ranar Allah ka muna maganin shi ciwon da zai kama mutum ya saurara daki Allah ka muna maganin shi abinda zai samu mutum ana yawo musallatai ya Allah ka muna maganin shi zaman lafiya kwanciya kale Allah ka muna Allah ka muna arzike shi muna yi makowa addu'a muna keban malami mu ma da imani da addu'a Allah bashi lafiya Allah bashi lafiya jaratan da yake yana ganin Allah sa kashi ya zama mai alkhairi Allah mu roke ka mu kuma almajiran da yake mun kai karatu a hannun shi muna roƙon Allah mu ma Allah ka da an kulla murida eh ga malam eh malam aziz mu da shi ne ga malam Sulemana su ne manyan malam aziz mu ke bayan su kamar kasar rayuwar yau da gobe to shi gashin
suna kama muna baya dukkan su muna muku fata na alkhairi Allah ya sa mu kare duniya lafiya inna Allah ya'muru bil 'adli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.